Leaders are born, not me. You are a leader born to lead. A true leader born with a mighty heart full of love and compassion. The light at the end of the tunnel that flickers. The hope in the faces of mutanen and Jerry. Jiren Yarwa, mutum mai taimakon talakawa, mai alkawari da cikawa, sponsoring children to school, giving education to the less privileged. Kibiyar ajali mai ratsari karfe, an yi an buga an barka, jere sai satumi. Kadiki su kadiki iyayen gidansu, ya sun maganin munafai, wallahi satumi alkhairi ne ga mutanen jere. He is the leader that gives thousands of students free jam to mutanen Nigeria. He makes young people an almost biological destiny to be hopeful. Ga kuma rana, rana kafe a raina, fito haske gari ya waye. Akan sunanki uba da da maimaici ne, dattijo, dattijon malam, dattijo, dattijon alkhairi, dattijo, dattijon arziki, baba ganin Umar Zulum.